Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Tabaraka zul'ula dukkanin rahama daga gunka ne ta fito. Hukumar alhazai ta ƙasa, Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato. kuna yi wa alhazai hidima. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya. Hukumar alhazai ta ƙasa. Rasulullahi wanda ya kakkabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. A wannan satin za mu kawo muku shiri ne na musamman cikin jimami da alhinin rashin ɗan uwanmu, abokin aikinmu, kuma ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shirin na Haji Kiran Allah. Alhaji Alhakin Husaini, wanda ya rasu satin da ya gabata. Alhaji Alhakin ya rasu ne ya bar iyaye mata biyu da yara. Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya kyautata makwancinsa. Kasancewa aikin hajjin bana shine aikin hajjinsa na ƙarshe. Za mu kawo masu kallo takaitaccen tarihin rayuwar marigayi, musamman akan abin da ya shafi aikin hajji. Marigayi Alhakin mutum ne mai jajircewa da ƙwazo da ƙoƙarin sauke nauyin da yake kan shi. Banda marigayi, akwai da yawa da suka rasa rayukansu a lokacin aikin hajji, wasu a ƙasa mai tsarki, wasu bayan dawowarmu. Muna da nasiha daga bakin malaminmu kan yadda ya kamata mu yi amfani da lokaci da dama da Ubangiji Allah Ta'ala ya bamu na sauke nauyin faralli na aikin hajji, wajen yin ingantaccen aikin hajji kuma karɓaɓɓe. Masu kallo, waye Alhaki? Ya mu'amalarsa take da ma'aikata? Ya mu'amalarsa take da alhazai? Jama'a, ku biyo mu cikin shirin. Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durkusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake bukata don fara zubin adashin gatan sun hada da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 091-301-00000 ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun kawo muku a bayanai akan aikin haji da falalar aikin haji. Mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير
وللذين كفروا بربهم inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mun yi rashi babba ba kaɗan ba commission kawai ba, iyayen sanda suka rabu da shi maka tamkar namu ne. Alaki yau shekara 13 kenan haɗuwa na da shi a nan commission, amma alaka mu tsakanin da shi tamkar kamar wanda muka ta uwa ɗaya uba ɗaya ne. Hasali ma ba ni kaɗai ba, duk wani ma'aikaci a nan Hajj Commission haka ya ɗauke shi. Alaki mutumin arziki ne, mutumin dattijo ne, gashi na yaro amma ma'amalansa da manya kuma shawarar da zai baka da taku ne. Babba da yaro ana kyautata masa alheri da rasuwan da ya yi. Shi Alaki mutum ne wanda ba za a taɓa manta da shi ba, saboda aikin da yake da shi na nan aikin Najeriya da na waje duka. In aka ji aikin haji ba wanda zai ba shi aiki ya ce bai kammala ba, zai yi masa a cikin farin ciki a jin daɗi. Mutum ne mai ziyarar mutane, mai tabbatar da aikin da aka yi masa duka ya kammala. Kowa in ya ba shi aiki yana tabbatarwa ya ji daɗi, sai ya yabe shi da aikin da yake yi. Babban abin da ba zan taɓa manta da Alaki ba tsakanin da shi, yarda da amincin da yake tsakanin da shi. Kuma wannan bayanin da na faɗa, yarda da amincin da haka kowa yake faɗa. Daga cikin muhimman darussa da zan ce duk ya kamata duk kowa ya ɗauka daga rayuwar Malam Alaki, akwai haƙuri wajen aiki, akwai hazaƙa, akwai girmama na gaba. Ban taɓa jin Alaki yana da abokin faɗa a wannan ofishin ba ko a wani waje. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai waɗanda su za su ma shiga aljanna ba don komai ba, domin kyawawan halayensu. To muna fatan Malam Alaki zai zama ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Alaki ya kasance masu hazaƙa, ɗaya daga cikin masu hazaƙa a wannan hukumar alhazai ta ƙasa. Yawancin lokaci akan tura shi filin a filin jirgin sama na Jidda domin karɓar alhazanmu. To ba zan manta ba, a wannan hajjin da muka tafi, ana isowa, Allah ya masa rahama, Allah gafarta masa, Malam Alaki ya tuko irin waɗannan motocin nan da suke cikin harabar airport ɗin domin ɗaukan gajiyayyu da kuma kayansu. Haka Malam Alaki ya taimaka wa tsofaffi, ya ɗora kayayyakinsu a wannan motar, ya tuƙa da su ɗin, ya tuƙa su ya kai su can inda ake wanka a ɗauki harami. To kaga wannan ɗaya daga cikin halayensa na ƙwarai kenan, ba wulaƙanta jama'a kuma da son taimakon jama'a. Allah ya masa rahama, Allah Ubangiji ya sa mu kuma idan tamu ta zo mu cika da imani. Kuma a madadin shugaban wannan hukumar alhazai ta ƙasa, wato Zikirullahi Kulle Hassan, muna ta'aziyya ga dukkan ma'aikatan Hajj Commission da iyalansa. Allah ya ba mu haƙuri, kuma Allah ya sa mu ɗauki darussa na ƙwarai daga rayuwarsa da kuma rayuwar magabata har zuwa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon aikata alheri da inda muke. Alaki, tsakani ga Allah, ni a rayuwata da na yi bakin iyakar ɗan sani na da na yi da mutane, in haɗu da mutum kamar Alaki, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alaki mutum ne har da raba mutum, saboda Alaki bai da bakin ciki, Alaki bai da mugunta, Alaki bai da hada, ga haƙuri. Ubangiji Allah ya samu Alaki haƙuri, ga girmama mutane. Ba wai na gaba da Alaki ba ma, kana a matsayin aboki ko na ƙasa da Alaki, wallahi Alaki zai mutunta ka, kuma zai girmama ka, kuma zai baka girman ka wanda Allah ya baka. Akwai wata rana wadda ba zan manta ba. Wata rana mun tashi
shekarar nan cikin wannan hajjin nan na wannan shekarar za mu tafi, mun je Saudiya, mun sauka Jidda. Ina zuwa na fito, an gama sikirin, na fito kawai sai na haɗu da Alaki. Yana ɗan abin ɗin mutane, yana kula da mutane da irin ayyukan da yake da a airport. Kawai sai gani dan uwana na ce na abokina, sanin ku da dawowa yauwa. Muka ɗan yi wasa da dariya da shi haka. Ya ga alama sai ke ce mai, na ga me yake dama ka ne? Sai na ce mishi wallahi yunwa nake ji. Wallahi bawan Allah na haka ya ɗauke ni ya kai ni cikin ofis, ya sa wani ya tsaya a matsayin shi a wurin inda yake aiki, ya haɗa min wani irin ti. Na ce mishi ban madara haka nan, sai ya ce a'a abokina, kai ba ni ba, akwai wanda Alaki muka taho tare da su bai san su ba. Wallahi haka Alaki ya damo ti ya zo ya kawo mana, ya ba su, suna godiya. Ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya. Hukumar alhazai ta ƙasa. Rasulullahi wanda ya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إنوا ما سجرما ina so in yi amfani da wannan dama domin in tunatar da kaina da 'yan uwana musulmi akan wani muhimmin al'amari wanda da yawanmu muke yawan mantawa da shi. Domin rayuwar nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu a cikin wannan duniya, ya halicce mu ne domin ya jaraba mu, ya ga suwaye suka fi kyawun ayyuka a cikin wannan duniya. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce shi ne wanda ya halicci mutuwa sannan kuma ya halicci rayuwa domin ya jaraba ku, ya ga suwaye suka fi kyawawan ayyuka a cikin wannan duniya. Ya kai ɗan uwana musulmi, mu sani cewa mutuwa wani abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi wajibi dole akan dukkan ɗan adam da aka halitta a cikin wannan duniya. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Kowane rai zai ɗanɗani mutuwa, zai mutu a cikin wannan duniya. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala zai sakanya ma mutane da abubuwa, ladaddaki ko sakamako na ayyuka da suka yi a cikin wannan duniya a ranar tashin alkiyama. Ya kai ɗan uwa musulmi, wane tanaji kai ma wannan mutuwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, wanda mun riga mun san dukkan ɗan adam baya son mutuwa, dukkan ɗan adam yana tsoron mutuwa, amma dole ne a mutu. Wane tanaji muka yi domin ranar da Allah zai turo mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranmu? Tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗani mutuwa. Me muka aikata don gobe alkiyama in mun mutu mu samu sakamako kyakkyawa wanda zai sa mu shiga aljanna? Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, rai ta waiga ta duba ta ga me ta tanada dan gobe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yana ma wani daga cikin sahabbai wa'azi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wannan bawan, iqtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abu biyar kafin abu biyar ya same ka. Daga ciki
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Yaushe ne za ka mutu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa daraja a wannan rayuwar duniyar ya rasu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja a rayuwar duniya. Yau ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya rasu. Afa in mitta ahumul khalidun. Ya kai Rasulullah, ya kai manzon Allah, idan ka mutu Allah ya ɗauki ranka, to su waɗanda suke tunanin ba za su mutu ba za su dawwama a cikin wannan rayuwar ta duniya. Shi yasa nake so in yi amfani in yi kira ga 'yan uwanmu alhazai da abokan ayyukanmu waɗanda suke rayuwa suka samu dama domin sauke farali na aikin hajji da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su dama, su yi ƙoƙari su ribaci wannan damar, domin mi mutum bai sani ba cewa wannan hajjin nashi ne na ƙarshe ko zai samu dawowa wata shekarar domin yi aikin hajji. Mun riga mun sani ladan aikin hajji da yin umara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umratu ila al'umra, yin aikin umara zuwa wani aikin na umara mukaffiratun lima bainahuma, suna kankara dukkan zunuban da ke tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Ya kai dan uwa musulmi, kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hajj wanda da'a ta yawa a cikinsa, yin biyayya, kyautata ma alhazai, kyautata mu'amala cikin yin aikin hajji, yawan ambatan Allah da yin biyayya da yin ihsani da ɗabi'u na gari, ba ya da wani sakamako sai gidan aljanna. Ai Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala. Haka har ƙarshe Allah ya zayyano abubuwa na ayyuka na alkhairi. Ashe hajjul mabrur, idan ka dace kai alhaji ko kai ma'aikaci da kake ma alhaji hidima ka samu hajj al-mabrur, ba ka da wani sakamako fa sai gidan aljanna. To idan kai aikin hajjinka ka kyautata wannan aikin hajji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son bawansa wanda idan zai yi wani aiki na ibada ko kuma kowane irin aiki ne a rayuwar shi ta duniya, an yutqina amaluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son bawa idan zai yi aiki ya inganta wannan aikin nashi. Kai alhaji da ka je kai aiki, shin ka inganta wannan aikin naka? Shin biyayya da da'a ga Ubangiji ta yawa? Domin mi baka san radda Allah zai ɗauki ranka ba, tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. To yaushe za ka rasu? Ba mu sani ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai ba ta san me za ta tadda gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai ba ta san a ina za ta rasu ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi yasa muke jan hankali ga 'yan uwa su zama a koda yaushe suna yin aikin alkhairi. Allah ya ce wala in muttum wa ila in qutiltum fi sabilillah aw muttum la maghfiratun min Allah wa rahma. Ya 'yan uwa musulmai, lalle mun samu wani babban jarabawa a cikin al'umma, zuriya ta ma'aikata na hukumar alhazai a wannan ofis namu, ta inda Allah ya jarrabe mu da rasa ɗaya daga cikin 'yan uwa masu hazaƙa wanda yake ma'aikaci ne a wannan ofis namu. Wannan shekarai ya samu dama cikin yadda Allah ya je ya yi aikin hajji kuma ya yi alhazai hidima a rayuwarka. Idan ka tuna mutuwa, to wannan zai sa ka koma zuwa ga Allah
ka tuba, ka rage guri, ba za ka yi hassada ba idan kana tunanin za ka mutu ka je wajen ubangijinka. Haka idan kana yawan tuna mutuwa zai sa maka tsoron Allah, ka koma wajen ubangiji, ka ƙara tuba, ka ƙara yin ayyuka nagari, ka nemi kuma gafara na zunubanka. Amma ya ku 'yan uwa musulmi, mu sani a kowane aiki da amana da aka baka a ofis ɗinka, a koyi ma alhazai hidima, kai iya ƙoƙari ka isar da wannan amanar, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Lalle Allah yana maku umarni da isar da amana ga ahalinta, ku isar da ita yanda aka baku. Mu ji tsoron Allah. Idan ma'aikaci ne kai mai fayil daga ofis zuwa ofis, kakka yadda ka ɓoye fayil. Idan kai akawu ne, karka yadda ka ƙi biyan kuɗi he ka nemi wani abu na fansa an baka. Haka idan mai rubuta yarjejeniya ne ta cinikayya ko kwangila a ofis, kai iya ƙoƙarinka kaga kayi don Allah domin ana biyan ka wannan aikin. Haka in kai matsayi ne na store officer, ka yi ƙoƙari ka yi aikin nan saboda Allah. Wallahi babu wani ma'aikaci da zai anshi wani kuɗi wanda ba ta hanyar albashin shi ba, ma'ana bilbaɓil, ba ta hanyar da ta dace ba, da sunan ihsani ko wani abu, face billahi azim ranar alkiyama sai Allah ya tambaye shi. falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin wala naqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durkusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake bukata don fara zubin adashin gatan sun hada da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 091-301-00000 ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NACON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz. Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya. Hukumar alhazai ta ƙasa. Rasulullahi wanda ya Alhamdulillah, jama'a duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. A madadin shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Alhaji Zikirullahi Kulle Hassan, da kwamishinoninsa Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa, Alhaji Nura Hassan ya kasai, da Sheikh Suleiman Momo, da ilahirin dukkan ma'aikatan hukumar alhazai ta ƙasa, muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga iyalan Alhaji Alaki Husaini. Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya kyautata makwancin shi, Allah ya sa aljanna ce makomar shi. Mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya ba mu cika da imani. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Tabaraka zul'ula dukkanin rahama daga gunka ne ta fito. Hukumar alhazai ta ƙasa. Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato. Kuna yi wa alhazai hidima. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.